munafurci dodo mai yakan kama shi. Yau zan dan je unguwa ne ina ga ko amma dai ba madara ma sai na jira su malam Tsalha sun zo ka bari duk za a kawo madarar na ga mai buredin ne har yanzu ya ki kawowa ka bari duk za a kira su malam Tsalha duk za su ƙara su suna ina ka bari ne nan da jimawa za ka ga su ba mun shayin nan dai bismillah ka san mu dai tsofin nan dole harkar ta ba sai da shayi abin daɗi ne ka san akwai larabawan misiran nan sun taɓa cewa yayi ina ƙara gina jiki kaga kirjina sai da ne wata 7 ina yayi ka bari kawai kaga kirjina ya fara da ruwa ka bari kawai ma Tsalha ko bari kama ai haka ai haka kamar da ka bashi kawai ka san ga bahi wani ji Allah ya saka da alheri ba dan bane da kuma wallahi mai buledi ne bai kawo ma Tsalha to Allah ya saka da alheri kwana biyu ma Tsalha ba na ganin ka a gunnan kalau kuwa yanzu rayuwar ce naga kai ne shugaban majalisa kuma ka ki fitowa ma Tsalha gaskiya da ya kamata ka ringa fitowa ma Tsalha da kibulu ana ji abin da ya faru da ni ai na je a garin na jiyo labari na je na salallaba wani guri to gaba ɗaya wallahi aka yi ram da ni ka gani kwana biyu a rufe ko abinci ba sa bari ina ci ke subhanallah ma Tsalha yasa naga kalan rami haka wallahi abin gaba ɗaya bai kyau ba wayo Allah yasa naga dukkan hinka yace ko iyalin naka ta san da haka ai ka bari kawai can ba a cewa komai sai na ce mata tafiya ne ka san rayuwa in kana fitowa da fili gaba ɗaya a samu Tsalha a ringa rage munafurci ai yanzu dirki bulu yanzu ga abin gaba ɗaya kama ba a yi ba wayan tambaye kama ina ma fesal ne oyo Allah ma fesal ai baya dadewa yanzu zaka ganshi a gunnan ma fesal ai mutumin arziki kenan mutumin arziki to mu mutanen banza ne kenan to ai kai matsala ta da kai baka fahimta munafurcin kai yawa mutanen banza ne kenan mu ba mutanen banza bane to bari kawai ma assalamu alaikum assalam alan jirki kaga ma fesa din ma ga hayya kala su dan halaka kyan mutu wallahi yanzu nan nake nan canka ga kada ka yashe he muna furci wallahi gudun nan da ka gama ina yi wallahi wata mata na gano amma dargi ne ke ko matan ma dan lalace ko ba ita bace leƙa gani ta matan ma dan lalace wacce kuma duk ina kai ba ta tambaye mijinta ba ai kai ka je ka gano ma Tsalha ai ya kamata kai sauri ka je ka gano ai haka ai ka je ka gano ka ganta can ai da ka ganin ta ma kaga inda ta sa alƙafin na hukaci malam da ke wala ba dan yayi man fesa ranan ma faɗa mun ka jaka kai yaro ba ka da kirki ai jika na hudu da kai amma ka zo kana ai ka san in mu idan mun je gidan buredin akwai bashi da suke gidan ka ga ya mun gidan ma fesa a ringa biyan bai ai ma na je ina ka faɗa mu ko na ai karka da mu inda biyan bashi da ya zaga ga ka dai tsoho dai kuma da kashe amma ba ka da kirki wa billahi lai ai abu an hada annama da Allah a dinga to kana ji magana da kawo maka yanzu nan muna zaune a majalisar man zirki bul mai shayi muna zaune da man Tsalha da ni kuma na gama takka ta zo hucewa da ita da saurayi fa wallahi saurayi kuma saurayi matar ta malam Tsalha ya ce in je in gano ta na ce wacce matar har da sawu da kafa da suka zo daidai da mu har da tafawa hannu matar ta malama da ita tab za ka ce wani hadda tafawa da wani kuma saurayi to wallahi ba ƙarya bace ma dan ladi abin da yasa da man nazo na same ka kenan fara ka dau mataki tun da wuri itace tun ina danyi ake tankwarahi idan ya bushe he dai a tankwara mu to yanzu na ban ma fesal a majalisa ma zirki bul mai shayi barin mu koma shi yasa da man nan kira ce barin mu ga maka man Tsalha nagode yawa za a dau mataki yawa nagode da Allah ya taimaka nagode yawa sai an nagode yawa to yanzu ma ta ina zan fara ne wannan labari ai wannan magana ba karamin magana bace kai
yanzu ba wannan ba gun babanta zan fara zuwa, domin duk da dai matata ce ai babanta ya fi ni isa da ita. Yanzu ba in yi kokari in je gurin babanta, keken ma ko zai hau ne kawai a haka ma zan je. Dariya tana nan? Amu alaikum salam, wa ke magana? Allah Faisal ne. Ƙara so ne? Eh. Faisal sani da zuwa. Yawwa sannu. Ina da muhimmiyar magana. Ni ne wallahi. To shikenan. Ai Lariya da za ki gano wani abu. Da ba wai ba in ji kan mantawa. Ta ce wai ba wai ba. Ka faɗa min ko me yake faruwa. Kada ka ɓoye komai, ka san kai nawa ne. Ka gaya min ko me yake faruwa. To amma da sharaɗi, kar ki zo ki ce ni na gaya miki. Ai kar ka damu, kar ka ji komai, ka faɗa min ko me yake faruwa. Wai shin kin san mijinki zai ƙara aure kuwa? Faisal, ka san me kake cewa kuwa? Lariya ai na maimaita miki. Abin da kika ji dai shine. Kan gafar uba, ni ɗan Ladi zai ƙara wa aure yau a gidan nan? Akwai ƙaramin To ai ko bari ki jin gaya miki. Nan da sati ɗaya insha Allah za a ɗaura auren ɗan Ladi da da Safiya. Kin ga ma Safiya ta ne. To Faisal, na gode. Ba damuwa, ba damuwa. Ɗan Ladi zai zo ya same ni, akwai ƙura yau a gidan nan. Alhamdulillah kuri ba, rawa guje. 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 Na Ilyas ya tafi. Kuri ba, Na hanyar lokaci ba ɗaya hannu bai fito ba. Ilyas ya tafi bara hannu bai dawo ba. Bara. Kuma yanzu dan an je bara ya tsaya gun bara ba samu abincin ba ne? Wallahi malam garin da ne wa tana kwalewa. A haba. Allah ne kai wannan shi. Kai ai garin nan kuma na ga da akwai abinci. Wallahi malam ba. In dai ba ke kuma ba za ku bara ba ya akwai abinci. Ba abinci a garin nan. Ba abinci kuma. Yadda ma mu dan fita rani wallahi. Dan mutara ne kai kai yanzu ina yi tafi. Wallahi ta bara. To kai yanzu akan bara hayar na tsaya a cikin gari hayar ba a wannan ba. Gaskiya dai. A ce bara hayar ba a wannan ba kuma bara a ce an tafi bara kuma har yanzu ba a samu abincin da za a ci ba. To a kai ina da ta nan ai kai yau din nan. Ina ka je? Ina ka je? Baya ne mala. Da ta nan. Ba matso mana ai me nan ma matso. Daga bara fa nake. To da kabara kuma ka gaba yan uwanka nan hayyin karatu suke yi kai saboda tsabar iskanci ke ba za ka yi karatun maka tafi gumbara. Allah malam garin ne gaba daya. Garin me? Su na hakura suke da cikin su. Suka zo suka kama karatu amma kai saboda tsabar iskanci an tayi da kun karatu tun da wuri na tayi ko. Dan ku je ku samu abinci ku ci. Amma kuma kawai ka je ka tsaya. Kana iskancin ka dan na san ba abun nan. Wallahi malam bara na je. Wallahi ba iskanci. Dan wallahi kai no ai kai ba karamin yaro bane yanzu kai dan Allah kai ya tsaya ma ne ma nasiya sai ba za ka yi kanka faɗa baka so ana karatu kai ka tafi cikin gari can kana tare da ƴaƴan gari ƴaƴan banza ba za ka zo ka rinka kama abin da ya kaka ba haka ake yi ya kamata ka rinka sanin ka girma amma kuma kawai sai ka rinka ba abinci malam. to gari zan fara ka daina cewa garin ba abinci garin na akwai abinci ai sa muka zo yi yanzu dai malam a yi haƙuri a taimaka a yafe mu insha Allah wannan abun ba zai sake faruwa ba. Ga dai in kana zance uwa na Allah amma da yake dan iska ne kai to yake nan dai da ita ka je ka zauna. Malam da aran tawo da karan din yi. Yanzu kai dan saboda kai rubutun ma baka yi ba kenan. Malam ai abun ne gaba ɗaya wallahi mantawa ne. Rubutun ma kenan baka yi ba kenan to da me za ka karanta ne? Wallahi aramin tawo da yin jin yi. Da tawada ta kai rubutu. A kuwan da kuka taro na muna furici dodo mai yakan kama shi. Zauna.
abin ku. Inna ai ta tafi unguwa tun ɗazu kuma ban jin za ta dawo da wuri. Ai Amara nake faɗa miki yau akwai ƙura. Ƙura wacce iri? Dududu yaushe aka yi auren da har zaki saki ki kai mun wani zancen wata ƙura. Kin ga dai ya akan fesan ƙawata. Amara ba za ki gane ba. Dole sai mun koma wajen mai magungunan nan ya ƙara haɗa mana wasu magunguna. Kina nufin dai ki ce wannan asirin dai da malamin nan Ibrahim ba su ba. A gaskiya sai an canza shiri. Ina suka yi Amara an ce min ko dududu ko shekara ba mi da ɗan ladi ba an zo an ce min aure zai ƙara. Ke waye zo ya faɗa miki wannan magana? Fesal ne ɗazu-ɗazun nan ya zo ya same ni da wannan magana shi yasa ban tsaya na yi wata ba na zo na same ki da wannan magana saboda a san mafita a san yadda za a yi. Ai ba biki ga ta zama ba an je ɗakan ɗako gyale namu. Ko da yake mu tafi haka kawai tashi mu. Na rufe gidan yanzu bari in je in nemi mayan fesal yanzu. Mayan fesal. Mayan fesal dan alaka yanzu na rufe gida da zan tafi nema. Wallahi barka da yamma. Barka da yamma. Muna lafiya. Lafiya. Ya kuci ba. Alhamdulillah. Ya mutane. Lafiya. To madalla. Barka da yamma. Jama'a. Barka da yamma. Masha Allah. Yawwa. Yanzu mu je mu dan samu guri akwai wata tattaunawa daman da zamu. To dama ni ma ko da kawo wani da. Ai na je makarantar su malam malam Maharat. Malamin su Iliya nawa kenan. Yawwa na je da niyyar in duba shi. Ina gaya maka na je na tadda shi ya sa yaron nan Iliyasa a ɗaki. Sai dukansa yake yana dukansa. Ka sai da sai balle kofar aka ceto yaron nan ina gaya maka. Wallahi Yanzu malam Maharat ne zai yi wa dan da ido na gani ba gaya mun aka ba ina gaya ma wannan. Wallahi ina gaya ma yaron nan an raunata an ragargaza yaron nan. Ana fitowa da yaron nan ya faɗi ya suma an ragargaje. Ina gaya ma. Yanzu malam Maharat ne yawa Iliyasa haka. Karka damu. Yanzu dai kawai dai a samu a ɗau mataki. Za a ɗau mataki. Yanzu bari in ga gidan ɗauko da duma da masallaci zan tafi. Kai, bari in yi dare da wajen nashi kawai. Da ka tsaya mun tafi tare. A'a, ka bari ma haɗa majalisar Zarki Bala, ma Zarki Bala mai shayi. To shikenan ba matsala. Ni ma ai zan je. Ma Besal mutumi na. Karka damu. Malam Maharat, ba ka rike amana ba wallahi. Ba ka rike amana ba, Malam Maharat, kai da nake ɗaukar mutumin arziki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma dai ko tana nan ne ma ko ba ta nan dai uku. Salamu alaikum. To, nan ɗin ma dai ba ta gida kuma nan ɗin ma gashi na zo dai na ga ba kowa a nan ɗin. To ita ko wannan ina za ta tafi? To, ba dai in ɗan tsaya dai in ɗan jira ita ma in nan ko za ta dawo yanzu. Sai in tambaye ta ina ‘yarta Amara tai ko tare suka fita. Ita in ba rabon abinta ba kawai fita haka ba tambaya. Allah da ya dawo da ita. Ku taho mana ya daga gumta ya kai sa kai ya. Ku taho mana ya kuka da. Ya faru ne. Ya subhanallah.